sanin shi ma ya zama tilas, ya zama laluna a san shi. Idan ba yadda za a yi musulmi ya rayu ba tare da ya san cewa akwai azumin watan Ramadan a cikin addinin musulunci ba, yana daga cikin essential issues na ilimin addinin musulunci. Wa yadullu alayhi alkitabu was-sunna wal-ijma, yace shi kuma littafin Allah al-Qur'ani mai girma da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikakken annabawa, shugaban manzanni, shugaban yayin adam annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma haduwar sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ijma'i ya yi nuni cewa lallai azumtar watan Ramadan rukuni ne daga cikin rukunin rukunan addinin musulunci, sannan farilla ne daga cikin farillan Allah, sannan kuma yana daga cikin muhimman abubuwa da saninsu ya zama tilas a cikin shari'ar musulunci. Sai ya fara kawo hujja na littafin Allah, ya kawo mana aya ta cikin suratul baqara aya ta 186. قال الله تعالى Allah madaukaki yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya wadanda kuka gaskata Allah, kuka gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ku al'ummar manzon Allah, kutiba alaykumus siyam, an wajabta yin azumi akan ku, an tilasta yin azumi a kanku, yin azumi ya zama dole a gare ku, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda aka tilasta yin azumi akan al'ummomi da nan gaba ta kafin ku. Kuma Allah ya tilasta muku yin azumin nan ne ba akan ku farau ba, kamar yadda aka tilasta wa al'ummomin da suka wuce kafin ku, lallai ne idan kuka kiyaye shi za ku kiyaye kanku daga azabar Allah, ashe rashin yin shi zai afka ku cikin azabar Allah. Wannan aya take nuna mana cewa dukkan al'ummomi na duniya tun daga zamanin annabi Adam alaihi salatu wassalam har wannan zamani na cikamakin annabawa, shugaban manzanni, shugaban yayan Adamu, wato al'ummar ƙarshe, al'ummar manzon ƙarshe, wanda daga mu ba wata al'umma, daga manzonmu kuma babu wani manzo, daga mu sai tashin kiyama, duniyar ta riga ta ƙare. Daga wannan al'ummar in ta zama ba ta, to ba duniya. To Allah ya wajabta azumi akan dukkan al'ummomin nan tun daga kan annabi Adamu har ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma hikiman sanya azumin shi ne yana cusawa mutane jin tsoron Allah da kuma kare kai daga azabar Allah. Muddin mutane suka lazimci azumi, to za su zama masu tsoron Allah, kuma zai zama musu garkuwa daga azabar Allah. Malam ya ce ayar ba ta tsaya a nan ba. Allah ya ce faman ko shahru ramadan, har zuwa inda Allah yake cewa shahru ramadan allazi unzila fihi alquran, Allah ya wajabta muku wannan azumin ne a watan ramadan, a watan ramadan wanda yau muke ce sauran kwanaki uku mafi yawa, ko mafi yawa kwanaki uku, mafi karanci kwanaki biyu. Kenan ga lissafi da muka saba yi, sai mu ce yau muna ranar yau ce muna ranar Asabar, kaga 27, Lahadi 28, Litinin 29, kenan azumi 30 in an ga wata Litinin. Idan ba a ga wata Litinin ba, azumi Laraba. Allah ka sa mu kai wannan lokaci da muke hasashi.
To Allah tabaraka wa ta'ala wannan aya ta cikin suratul baqara aya ta 183 Allah tabaraka wa ta'ala yace ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam ya wadanda kuka gaskata Allah kuka gaskata annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam kutiba alaikumus siyam an tilasta yin azumi akan wato dole ne ba wai ya kamata bane a dole ne kawai dole ne yin azumi akan kama kutiba alal ladina min qablikum kamar yadda aka tilasta yin azumi dole akan al'ummomin da suka wuce kafin sai dai kawai al'ummomin da suka wuce kafin mu daga kan annabi Adamu har zuwa kan annabi Isa dan Maryama alaihi salatu wassalam alqur'ani bai fada mana irin azumin da Allah ya dora akan su ba sannan kuma bai fada mana a wani wata Allah ya dora musu azumin ba yaya dokokin azumin su hukuncin azumin su Allah bai fada mana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fada mun amma dai an wajabta musu yin azumi kamar mu ma shine an wajabta mana ne kamar yadda aka wajabta musu kenan ba mu ne farau ba sai dai mu zama ma mu ne karau tunda mu ne al'umma ta karshe daga mu ba wata al'umma a fahimta Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to ku dinnan gidan kuka kiyaye azumin lallai ne za ku zama masu kiyaye dokokin Allah kuma ku kare kanku daga azabar Allah la'allakum tattaqun lallai ne za ku kare kanku daga azabar Allah bayan kun zamanto masu kiyaye dokokin Allah kuma azumin nan Allah ya ce ayyaman ma'dudatin kwanaki ne kididdigarku kwanaki ne kididdigarku idan an ga wata a farkon Ramadan Sha'ban yana karewa aka ga wata kuka fara azumi ya kai 29 aka ga wata shine shikenan azumin ku kwanaki kididdigarku 29 in kuma ba ga wata ba saboda lalura ku cika azumi 30 kun ga dai kwanaki ne kididdigarku in ka ce ya Allah ni 40 zan yi to azumin ka ya zama rusheshe gaba ɗaya Allah ba ya san in ka ce ya Allah ni 20 zan yi azumin ka ya zama rusheshe gaba ɗaya Allah ba ya san kwanaki ne kididdigarku Allah ya wajabta mana ayyaman ma'dudatin dan adam bai rasa lalura Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin wanda daga cikin ku al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mukallafai sai wata Ramadan din yazo bai da lafiya irin ciwon da ba zai iya yin azumi ba aw ala safarin ko yana kan tafiyar da ta kai kasar wannan kuma sauki ne rashin lafiya lalura ce halin tafiya kuma kyauta ce Allah ya mana in kuna kan tafiya domin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce as-safaru qid'atun min al-azab ita tafiya yanki ce daga azaba to idan kuna kan tafiya Allah ya muku sauki fa iddatun min ayyamin ukha sai ku aje azumin muddin tafiyar ya kai ai kasar an fita daga wani gari an shiga wani gari to sai ku aje azumi a wasu kwanakin daban waɗanda ba na Ramadana ba sai ku ramu waɗannan kwanakin da kuka sha fa iddatun min ayyamin ukha wato abin kididdigewa ne a rama a waɗansu kwanakin daban sai ya ce wa alal ladina yuqina ga waɗanda kuma za su iya yin azumin amma fa cikin hali na kakanuka ko dai tsoho tukum wanda saboda tsufan nan baya iya jurewa rashin cin abinci ko mata mai ciki
wanda saboda cikin in ta yi azumi ɗan da yake cikin cikinta zai iya hallaka, ita ma za ta iya shiga halin kakanika. Ko mata mai goyo wanda in ta yi azumin ɗanta zai rasa ruwan nono, ɗan zai iya shiga halin hallaka ko hali na kakanika. To sai Allah ya ce wa alal ladzina yuqiluna, ga waɗanda za su iya amma da wahala, to da'abu miskini, to sai su ciyar da talaka. Duk ran da ba su yi azumi ba yi wa'annan, sai su ciyar da talaka ga tsofotuko, ba zai ciyar kuma ba ramako, ga ainihin mara lafiya, lalurar da ba a sa ran warkewanta, kamar diabetes wacce ta zama chronic, ko ulsa wacce ta zama chronic. An samu likitoci musulmi karanci guda uku sun tabbatar cewa wannan ciwon naka ba ma sa ran za ka warke, sai dai kai ta shan magani da za ka samu sauƙin raɗaɗin, amma dai warkewa babu. To daga ran da mutum ya tabbatar da haka, an samu likitoci guda uku musulmi sun tabbatar mishi, ko biyu daga cikin uku, wanda an tambaye sun je sun yi binciken a lokaci daban-daban, ba wa kawai kai za ka yanke hukunci ba. Don yana yi wa har su ɗin a yi ƙwararru suna iya ce ba za ka warke ba, kuma Allah ya ga dama ka warke. Domin in ana sa ran warkewa, to ba maganar ciyarwa, ko da ciwon zai kai shekara 30 ko shekara 20 ana yi. In dai har ana sa ran za a warke, sai dai a dinga lissafi. Ran da Allah ya baka lafiya karwar karama, shi ya sa mahaukaci kun ga lissafa mishi ake yi, don mahaukaci ana sa ran warke mishi. An fahimta? To duk wanda ake sa ran zai warke, to ba ciyarwa zai yi ba, lissafawa za a dinga yi. Amma wanda an fidda rai daga warkewan shi, to shi ne sai kawai duk ranar da bai azumi ba sai ya ciyar da mushi. Shine kuma wannan shine farkon wannan aya a farkon wajabta watan Ramadan, azumin watan Ramadan, domin a Makka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi zaman Makka ba azumi, yayi hijira ya je Madina a shekara ta farko bayan hijira ba azumi, sai a shekara ta biyu bayan hijira sai Allah ya wajabta azumi. An fahimta? To wajabta azumi na farko shine wannan ayar, dukkan musulmi ko kana iya yin azumin komai ƙarfinka komai lafiyarka, kana da zaɓi. Wannan ayar a farko ta zo da zaɓi ne, komai lafiyarka, ce kai ni yau ni ba zan yi azumi ba, kawai sai ka ciyar da talaka. Sai daga baya ne sai aka soke wannan hukuncin, ya zama azumi ya zama dole a kan duk wani mai iko mai lafiya, mazauni ba matafiyi ba mukallafi. Sai aka ware waɗanda su ne za su ciyar ɗin, su ne masu lalura. An fahimta? Amma farko zaɓi ne, kawai kana da lafiyar ka ce yau ni ciyarwa zan yi. An fahimta? To saboda haka yanzu ayar tana aiki ne a kan tsofaffi tuku da masu rashin lafiya wanda ba a sa ran warkewan shi, da kuma masu laluran ciki ko masu laluran shayarwa. Shi ne wa'alan da zina yi ƙuna, ga waɗanda za su iya yin azumin amma a cikin hali na kakanika. To fidyatun, sai su yi fansa, sai su fanshi azuminsu da da'amu miskinin, ciyar da talaka. Faman taɗawwa'a khairan, wanda ya ƙari na alkhairi a wurin ciyarwa. An ce ciyarwan kowane talaka za a ciyar da shi da mudunnabi ɗaya tsaka-tsakan abincin da ake ci a garin. To amma kai ƙari ka haɗa mishi da ɗan ko kai abincin ma, cikakken abinci da mai da nama, kowane talaka ka bashi abin da zai ƙoshi lokaci guda, shi ne faman taɗawwa a khairan, wanda ya ƙari na alkhairi. Ko kuma ka ba mutum mudunnabi ɗayan ka haɗa mishi da kuɗin cefane, faman taɗawwa a khairan. Ko ka dafa ka bashi dafaffe, faman taɗawwa a khairan. Ko kuma maimakon mudunnabi ɗaya ka bashi buhu, kowane talaka ka bashi buhu ɗaya na shinkafa, faman taɗawwa a khairan. Duk wanda ya ƙari kar dai a kasa abin da Allah ya ce. To amma wannan Allah ya yarda a yi bid'a a kai, a yi ƙari,
Allah ya da ai kai an fahimta amma bai da ai rage ba in ka bayar kowanne talaka ka bashi fiye da abinda aka ce a bayar wannan fa huwa khairul lam yin haka Allah tabaraka wa ta'ala yace alkhairi ne ga shi wanda ya kare na alkhairi sannan wa anta sumu ga waɗanda suna iya yi din in har yin ba zai cutar da su su shiga zuwa ga halaka ba ku yi azumin khairul lahum shi ya zama alkhairi a gare ku in kuntum ta'lamun inda kun san wato a farkon musuluncin da ku fanshi azumin ku yi azumin shi yafi amma dai kuna da zaɓi to amma daga ƙarshe aka soke wannan hukunci ya zama azumin shi ne wajibi in dai ba ga masu lalura to yaushe za a yi azumin Allah ya ce shahru ramadana allazi unzila fihi alquran watan ramadana ne ai shine wata na tara a jerin watannin addinin musulunci in ka fara lissafi daga muharram zaka ga watan ramadana shine wata na tara to a wannan watan ne kwanakin shi in an ganshi a kwana na 29 shike na azumin ku 29 in ko ba a ganshi ba ku yi azumi 30 gara masa da darajar watan a watan aka saukar da alqur'ani a watan ramadana aka aiko annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam sakon farko na ya ayyuhal mudassir qum fa anzir tashi kai wazi to a watan ramadana aka saukar mishi da wannan aya sannan a watan ramadana aka saukar da alqur'ani dungurungum daga baitul ma'mur daga lawhul mahfuz zuwa baitul izza zuwa saman duniya an dauko alqur'anin daga baqara annas daga baitul ma'mur wanda yake sama ta shida Allah ya umarci mala'ika jibril ya kawo alqur'anin ya ajiye shi a baitul izza a sama ta daya daga nan ne da lokacin kaddaran sauko da shi yayi Allah ya umarci duk idan aya da Allah yake so a saukar gurgudan bukatar karantar da al'ummar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya umarci mala'ika jibril tun shi ya ajiye daman Allah ya umarce shi ya ajiye ce kaka dau aya kaza ka kai wa bawa na muhammad sallallahu alaihi wasallam da al'ummar shi haka aka dinga saukar da alqur'anin kuma daga baitul izza din nan munajjaman lokaci bayan lokaci har aka kara saukar da shi cikin shekaru 24 Allah ya ce mun yi haka ne lidu sabita bi fuada mun saukar da shi daki-daki ba mun sauko muku da shi rana daya ba domin zuciyarka ta tabbata da shi shi yasa ba wani littafin da in ka haddace shi zai zauna har ka dinga rubuta shi daga wasu gwanayen alqur'ani ma sai su fara rubutun daga ƙasa akwai mai fara karatun alqur'ani daga minal jinnati wan nas yana haurowa daga minal jinnati wan nas zai fara karatu har ya zo alif lam mim saboda Allah ya tabbatar da shi a cikin kirjin shi Allah mun gode maka da kamar wannan baiwa to saboda haka Allah tabaraka wataala yace a wannan wata na ramadana aka saukar da alqur'ani shahru ramadana allazi unzila fihi alqur'an to me matsayin alqur'ani Allah yace gudan hudan linnasi shiriya ne ga mutane muddin mutane ba su riki alqur'ani sun yi aiki da shi ba to suna cikin bata ba su shiriya ba muddin alqur'ani bai zama shine jagoran mutane wurin rayuwarsu da addinin su ba to ba su shiriya ba shiriya ne ga mutane wa bayyinatin minal huda kuma alqur'ani shine yake fayyace abin da yake shiriya yake fayyace abin da ba shiriya ba wato fayyacewa ne na daga abin da yake shiriya walfurqan kuma alqur'ani shine rabar kaddama shine mai rarrabewa ya nuna maka wannan gaskiya ne wannan ƙarya ne alqur'ani shine rabar kaddama mai nuna maka wannan daidai ne wannan kuskure ne alqur'ani shine rabar kaddama mai nuna maka wannan musulunci ne wannan kafirci hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan kuma alqur'ani shine rabagadda sai Allah tabaaraka wa ta'ala yace ko
wa bayyinatin min al-huda wal furqan sai yace fa man shahida minkum ash-shahra falyasum duk wanda Allah ya sa ya halarci wata kun ga bai ce ba a ce wanda ya ga wata in dai ka kai watan kana da rai jagoran ku na al'ummar musulmi aka bashi labarin an ga wata ya tabbatar da an ga wata kun ga manzo Allah ai sallallahu alaihi wasallam an fara azumin watan ramadana a shekara ta biyu bayan hijira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya a shekara ta 11 bayan hijira in ka lissafa azumi nawa manzo Allah ya shekara ta biyu zuwa shekara ta 11 ramadana tara ramadana tara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma mafi rinjayen magana a ramadana tara nan so ɗaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wata da hidoji sai dai a gani a zo a bashi labari ya tabbata yace jama'a ku tashi da azumi saboda haka jagoran musulmi sarkin musulmi na Najeriya a yau idan yace an ga wata to wajibi ne akan duk wani musulmi na Najeriya ya tashi da azumi dole ne ba wai ya kamata ba an fahimta duk wanda yake yi kuma man shazza shazza ilanna duk wanda ya fita daga jama'a to wuta yayi Allah ya tsare mu saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala yace faman shahida minkum shahra falyasum wanda ya halarci watan daga cikin ku to ya azumce shi wa man kana maridan amma wanda kuma ya halarci watan amma bai da lafiya aw ala safarin ko yana halin tafiya fa iddatun min ayyamin ukhra to sai rama a wasu kwanakin da ba domin yuridullahu bikum al-yusra Allah yana nufin ku da sauki ne ma ja'ala lakum fid dini min haraj Allah bai sanya mana wahala cikin addini ba domin millatu abikum ibrahim addinin babanmu ne annabi ibrahim huwa sammakum al-muslimuna min qabl tun talata ne annabi ibrahim ya sa mana suna musulmi ko saboda haka tafari addinin nan tafarkin shi ne don haka Allah yana nufin mu da sauki shi yasa yace mara lafiya ya ajiye in ya samu lafiya a wasu kwanakin ya rama matafiyi ya ajiye domin tafiya yake ne na azaba wani zai ce ko a jirgin sama to da yawa ai masu tafiya a jirgin sama sun zo suna tambaya mutum da ya tashi daga ainihin Najeriya zai je Chicago ko tafiya na wurin awa 12 a sararin sama yikenan ya tashi a nan bayan sallan asuba yayi wata yayi awa 12 yana tafiya a sama yana sauka a can kuma da safe kuma ga azumi a bakin shi a zai ba tije da kan shi da kana zuwa airport kawai nema abincin ka kaci ana kawo maka abinci cikin jirgin sama kaci kana sauka sai ka bada lissafi da lokacin ta mutum sai ya je yana kusan kwana uku saboda kimbin sauki da Allah ya saboda haka ba maganan wai wahala ko sauki ba ne a kyauta ne Allah ya yi muku Allah yana murna da bawan shi idan ya maka kyauta ka karɓa sarkin garin ku ya yi komaka da kyauta wace amiyar wa sarki ba na so in da ne ba ka barin gari ya same ka an da ne da kai da iyalanka sai an muku warwa so ma gore ku a gari Allah ya samu dace saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce Allah yana nufin ku da sauki ne shi yasa ya yi rangwame wa mara lafiya da matafi wala yuridullahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra Allah baya nufin ku da tsanani kuma Allah ya muku wannan sauki ne walitukmilu al-iddata domin ku cika adadin ya zama in an yi 29 kuma kun yi 29 in an yi 30 kuma kun yi 30 don ku cika wannan adadin walitukabbirullaha kuma ku dinga girmama Allah alama hadaku bisa shiriyar wanda Allah ya yi wala allakum tashkurun kuma Allah ya muku haka ne lallai in kun lura to za ku zama masu godewa shi ko mai godewa Allah kullun Allah ƙari yake mishi Allah ya sa mu dace saboda haka malam ya kawo waɗannan ayoyi a matsayin hujja wajabci na azumin watan Ramadan akan wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
sai ya ci gaba da cewa wa ma'ana kutiba, ma'anar da ya zo Allah ya ce kutiba alaikumus siya, ko kuka ai fasarar shi an rubuta muku, to me ake nufi da rubuta ai furida, an farlanta muku, an farlanta muku, dole ne an tilasta muku ki da ki so da so. In dai kana so ka gama da duniya lafiya, makomarka ta yi kyau, ko kai azumi in kana da ikon. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce buniyal islamu ala khamsi, an gina musulunci, buniyal islamu ala khamsi, an gina musulunci akan rukunai guda biyar. Hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari ya rawaito a cikin littafin imani, hadisi na 8. Imam Muslim shi ma ya rawaito a cikin littafin imani, hadisi na 16. Da ya ce buniyal islamu ala khamsin, buniyal islamu ala khamsin, sai manzo Allah ya kawo shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Da yake shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne, wa iqamis salati, da tsaye da sallah, wa ita'iz zakat, da ba da zakka, wa sawm ramadan, da azumin watan ramadan, wa hajjul bait, da ziyartar dakin Allah. Da shaidawa abin bauta da gaskiya sai Allah, shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne, guda biyu na rukuni ɗaya, tsaye da sallah rukuni na biyu, zakka rukuni na uku, azumi rukuni na hudu, hajji rukuni na biyar. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda wannan hadisin ya dada tabbatar mana da wajibcin azumin watan Ramadan. Waza kana min hasau, manzo Allah ya ambaci azumi cikin rukunan addinin musulunci. Wal hikmatu fi shar'iyyati siyam, kuma hikima da Allah ya shar'anta mana mu wannan al'umma, ko kuma ya shar'anta yin azumi akan dukkan al'ummomi, ba al'ummar da Allah bai wajabta mata azumi ba, sai dai kowa da irin, kowace al'umma da irin wanda Allah ya wajabta mata. Mu dai mun san namu shine watan Ramadan, dan me anna fihi tazkiyatun linnafsi, a cikin azumi akwai tsarkake zuciya, wankan zuciya ne. Duk lokacin da kuma aka fara azumin watan Ramadan, to ana tsaftace zuciya daga duk wata dauda da duk wata kura da ta nemi ta lulluɓa zuciyarka, to muddin ka dukufa a watan Ramadan za ka wanke wannan dauda. Wata tahira da tsaftacewa, watan qiyatun da kole duk wani da watan qiyatan lahadar, tsaftacewa da tsarkakewa ga ita zuciya ta. Min al-iktila'i, za ka tsarkake zuciyarka daga gurɓata, warradi'ati, da duk wani datti, wal-iktila'in razila, da duk wasu ɗabi'u waɗanda suke miyagun ɗabi'u ƙasƙantattu. To in dai mutum zai yi azumi saboda Allah sai zuciyar shi ta rabu da waɗannan. Li'annahu yadiqu mujari shaitan, domin azumi yana ƙuntata duk hanyar da shaitan yake bi, duk hanyar da sai ka ga tantagaryen mashayin giya da azumi ya daina, tantagaryen mazinaci da azumi ya daina, duk wani ba za ka zo ma a ganka kana wani abin da bai dace ba, duk wani hanyar da shaitan yake samu ya shigo ana takura shi fi badan insan, a jikin mutum. Li'anna shaitan yajri min bin adama majra dam, domin shi shaitan yana gudana ne a jikin ɗan adam, dukkan da jini yana yake gudana. Shi yasa mace da ta ci ta koshi ta yi miƙa sai ta ji tana son jima'i, namiji da ya ci ya koshi sai ya ji yana son jima'i. To amma inda azumi kaga duk wannan hanyar zai sauki. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗaitar da samari, yace man istada'a minkum alba'ata falyatazawwaj, ya futa ran samari. Wanda yake da ikon yin aure yana da dukiyar sadaki ya aure, fa innahu aqaddu lil basari wa ahsanu lil farji, yin aure shi ne zai rintse maka gani, ba za ka kallaci matar haram ba, sannan kuma zai kyautata maka farji, kai jima'i ka samu lada, kuma ka rabu da duk wata STD, sexual transmitted diseases,
muddin mutun yana saduwa ne da matar shi ka aure, to Allah zai tsare shi daga cututtukan da ake samu ta hanyar jima'i. Shi shine ma'anar a hasanu lil farji. To sai ya ce wa mallam ya ce wanda bai da kuɗin da zai yi aure, fa alaihi bis sawm, kunga azumin ma nafila kenan, ya dinga yawan yin azumin nafila. Fa innahu lahu wijha'u, azumin nan zai karya mishi sha'awar shi. Sai ya ji gashi ba yi da matan amma bai da sha'awar yin zina, kuma dalilin yin azumin zai dinga addu'a, Allah yana karɓar addu'ar mai azumi lokacin da mai azumi ya zo yin buɗe baki. Sai ga Allah ya biya mishi bukatar shi, ya samu abin yin aure. Allah ya sa mu dace. To saboda haka yana daga cikin hikima da ya sa Allah ya shar'anta mana yin azumi, domin a takura hanyoyin da shedan yake shigarwa ɗan adam. Na'am. Har mace. Ai wannan umarni ga maza da mata ne, matasa. Ai ma'anar shabab a wurin matasa, maza da mata. Kuma an ambaci matasan domin su ne ainihin wutar sha'awar take balbala a kansu. To har gwauro kenan wanda ya auren ya saki. Fa iza akala, idan mutum ya ci abinci, aw shariba, ko mutum ya sha abin sha, in basadat nafsahu, sai zuciyar shi ta shimfiɗu li shahawati, zuwa ga sha'awa, saboda ya koshi. An fahimta, wa da'afat iradatuhu, sannan niyyar shi sai kuma ta yi rauni. Za ka ga mutum lokacin da ya koshi, ya kosasa, za ka ga maganar ibadin, maganar ibada ne nafiloli, sai ga yana miƙa. Amma wurin jima'i ne ya ga lafiya lafiya. An fahimta, wurin sha'awa sai ga lafiya lafiya, amma wurin ibada sai ya rauni. Wa qallat ragabatuha fil ibadati, sai kwaɗayin zuciyar na ibada sai ya sauki. Wa sawmu ala akasi, in ko mutum yana azumi sun kuyan haka ne. In dai kana azumi sai ya ga kana sha'awar ibada, kana sha'awar karatun Alkur'ani, kana sha'awar salatin manzo, duk wani abin da zai kusantar da kai zuwa ga Allah ya ga azumi yana sa ka kai. Wa fi sawmi, sannan cikin yin azumi ɗan uwa musulmi, tazahidin fi duniya, yana sa gudun duniya, wa shahawatuha, azumi yana sa gudun duniya, yana rage wa mutum sha'awar duniya. Wa targhibun fil akhirati, daga cikin garabasa hikiman yin azumi, azumi yana sa mutum kwaɗayin lahira. Wa fihi ba'isun alal adafi alal masaki, sannan yin azumi zai cusa maka, wato tausaya wa talakawa. Wa ihsani bi alami, mai kuɗi wanda shi kullum yana cikin cin daɗi ya ci zazzaƙa mammaika, to idan yana azumi sai ya gane cewa talakawa fa wanda da ƙyar zai samu abin da zai karya. In ya karya ƙila sai da daddare, gaskiya bayan Allah nan suna shan wuya. Gobe in ya ga talaka sai ya tausaya mishi, zai san cewa talakawa suna shiga kasa. Lima ya zuƙuhu, saboda abin da shi ma ya ɗanɗana. Lima ya zuƙuhu sa'in, saboda abin da mai azumi yake ɗanɗana. Min alamin ju'i, na daga raɗaɗin yunwa, wa faɗashi da raɗaɗin ƙishirwa. Li'anna sawma, domin shi azumi fi shar'i, a cikin shari'ar musulunci, in an tambaye ka menene azumi, huwa al-insaku bin niyyati, shine ka kame amma fa da niyya, da niyyar taqarrubu ila Allah, ka kame da niyyar neman kusanci zuwa ga Allah. An ashiya'il makhsusa, daga waɗansu abubuwa ke bantattu wanda za a ambata. Min akali, ka kame ba zan ci ba don neman kusanci ga Allah. Wa shurbi, ba zan sha abin sha ba don neman kusanci da Allah. Wal jima'i, ba zan yi jima'i ba don neman kusanci da Allah. Wa ghairu zalika, da ma wasu wannan. Har wasu wannan, kaga ba yawan surutai, ba ƙarya, ba gulma, domin duk wanda bai bar ƙarya ba, bai bar gulma ba, bai bar sauraron ƙarya ba, gashi ba bai ci ba bai sha ba, amma ba yi da azumi. Hadisi ya ce, man lam yada'a qawla zur wa amala bihi fa laysa lillahi haja min an yada'a ta'amahu wa sharabu, duk wanda bai bar ƙarya ba, bai bar aiki da ƙarya ba, to ba ruwan Allah da barin cin shi da shan shi.
shi yasa hadisi yace rubba sa'i da yawa mai azumi laysa lahu fi sawmi illa ju'a wa arash, da yawa mai azumi bai da komai cikin azumin sai yunwa da kishirwa, ba abin shi ba shi kuma ba lada, ya zama biyu ba, ba ce karama ba balle, domin ramukan ba ta taso ba tunda baka ci ba baka sha ba baka yi jima'i ba, amma ka yi abin da ya ma'anar shi ci da sha da jima'i. Allah ya sauke. Daga wasu wannan mimma wara da bihi wanda shari'a ta kawo cewa da azumi kar a yi su. Wa yantabi'u zalika al-imsaku 'anil rafasi. Daga cikin abin da aka ce kar a yi da azumi shine yin batsa, maganganu na batsa. Tun yana azumi kuma ana taɗin batsa. Wal fusuq da maganganu na fasikanci, gulma da ƙarya da annamimanci. Duk wanda bai bar wa'annan ba to kawai yunwa yake sha da kishirwa. Allah ya sauke. Wa yabtadi'u wujubi sawmi yawmi wa yabtadi'u wujubi sawmi yawmi, azumi na kowane yini yana farawa ne bidulul fajr sani, daga ketowar alfijir na biyu. Kun san kowace rana akwai alfijir guda biyu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yace al fajaru fajara, alfijir guda biyu ne, akwai fajarus sadiq wa fajarul kazib, akwai alfijir na gaskiya akwai alfijir na ƙarya. Alfijir na ƙarya shi yake fara fitowa, domin alfijir wani haske ne da yake fitowa daga gefen dama na gabas. Idan ya fito daga gefen dama na gabas kamar zane, kamar hanyar jirgi ɗan rasha ɗin nan, sai ya fito ya yi walau. In na ƙaryar ne da ya yi walau ɗin nan sai ya sake fata. In na gaskiyar ne da ya yi zanen sai ya tsaya can a gabas. Idan ya tsaya can a gabas sai ya fara faɗi, ya fara faɗi sai ya lulluɓa sama. To lokacin da alfijir na gaskiyar ya fito, to shi ne farkon azumi. An fahimta shi ne hatta ya tabayyana lakum khaydul abyadi min al-khaydil aswadi min al-fajr. Ku ci ku sha har sai farin zare ya bayyana daga bakin zare, wato farin haske daga duhun dare. Wannan jan zanen kamar zanen tom-tom wanda ya keta a al-qibla, ya tsaya can bai yi gaba ba bai yi baya ba, ɗan minti ɗaya biyu sai aka ga ya fara faɗi, to albijir na gaskiya ke. An fahimta? Na lokaci ya yi ko? To daga lokacin da albijir na gaskiya ya fito, a wa huwal bayanul mu'tarid shi ne farin nan mai bijirowa ko min al-ufuqi daga sansanin sama, wa yantahi bi ghurubi shamsi, azumi yana ƙarewa idan rana ta fara. In Allah ya kai mu gobe sai mu dora daga nan abinda Allah ya nufe mu da yi na ainihin yin ɗamara don cin ribar wannan wata. Allah ka nufe mu da cin ribar. Allah ka hana mu yin yunwan banza da kishirwan banza. Allah ka raya mu ka kai mu wannan wata. Kuma muna da labari na rashin ɗaukuwan mu da muka yi wato Malam Ayuba Alhaji Dan Gadambi, Allah ya gafarta mishi ya kai haske kabarin shi, da kuma Ladan Keregi wato Hassan, wanda lokacin da ya rasu da yake su manyan ladanai ne aka ce ana ta ce Baba Inda ne, dan da kawai sanar wanda aka yi Baba Inda ya rasu, ladanin masallacin Baba Tando da yake dukkan su Inda ne. Allah ya gafarta Keregi wato Hassan da kuma shi Malam Ayuba Husaini, Allah ya gafarta mishi da shi kuma ɗan uwa Malam Ayuba, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai haske kabarinsu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu.
Allah ya albarkaci bayan wanda muke raye, Allah ya sa mu cika da imani. Wannan wata na Ramadan, Allah ya sa mu kai shi, Allah ya ba mu ikon azumtar shi, Allah ya ba mu ikon tsayuwar shi, imani da neman sa kai ya gare shi. Wannan hali na kuncin rayuwa da muke fama da shi, Allah ka sassauta mana, Allah ka kawo mana sassauci. Sa'annan kuma ƴan kasuwan mu musulmi, Allah ka cusa musu tausayi, Allah ka cusa musu tausayi, ka rage musu kwatayin tara dukiya a dare ɗaya. Mutum ya sai abu tun naira, mutum yana naira 50-50, ya ajiye ya bi wata biyar a wurin shi, kawai yau sai ya zo ya ce naira 200, wannan ba a kyauta ba. Cin riba ba laifi ba ne, kuma rashin sassautawan shi ma zai rage maka bala'i, domin duk abin da yake ɓoye shi zai iya cutar da al'umma na abinci. To in ka tsaya ajiye shi sama da kwana 40, Allah zai ne maka albarka yake. To ka ajiye sama da kwana 40 nan, sannan ka zo ka ninninka kudin su 10, kaga bala'i abin ya yawa shege da hauka, kaga bala'i akan bala'i. Amma tunda da yawa ba za a iya bari ba saboda akwai duniya a ciki, to kai sassauci sai ya ɗan zame maka kafara. In kai sassauci, wannan sassaucin ta tsayawa talakawa, ba a gani masu rauni, hatta ruwan sama. Hadisi ya ce Allah yana mana ruwan sama ne ba duk dabbobi da ƙananan yara da suke cikinmu ba, ko ma canan da ake da Allah ne na ruwan sama. Dabbobi da ƙananan yara, don su Allah yake ruwan sama. To balle kuma irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, ku tausaya wanda suke ban ƙasa. Ka ajiye don neman riba, ka samu riba, wai sai ka ninka su 10. A lokacin da waɗanda ba mu ba, idan nasu bikin ya zo, sai a yi discount, a rage wurin ainihin rani, a ce 50% discount, kuma da gaske. Mu kuma sai a ce an ninka so 200. Wannan ba daidai ba ne, ‘yan kasuwa a tausaya wa bayan Allah. Mu kuma mu ci gaba da addu'a. Wannan hali, musamman wannan wata da za a shiga a dage, wannan hali da ƙasarmu take ciki na rashin tabbas, fitina na 'yan Boko Haram, fitina na ɓarayin daji, fitina na kidnappers, fitina na 'yan fashi da makami, fitina na ɓarayin cikin gida, fitina na informers, Allah ya mana maganinsu, Allah ya mayar musu da makircinsu a kansu, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Rabbana atina min ladunka rahma wa hab lana min amrina rashada, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.